أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci muna yi muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna murnan da godiya da Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan karatu namu na hidayatul Qur'an. Yau muna tare da ayoyi daga 76 na suratul an'am zuwa inda karatun ko lokaci ya bamu dama. Kamar yadda muka ji ayoyin a bakin Sheikh Abdulhamid ya karanto mana daga inda Allah ta'ala yake cewa falamma janna alaihi layl, yayin da wato dare ta lullube ko ta kewaye annabi Ibrahim ko ta yi ma annabi Ibrahim lema da duhunta, ra'a kaukaban, ya ga wata tauraruwa, qala hadha rabbi, sai ce wannan ne ubangiji na. Falamma afala, yayin da wannan tauraruwan ya buya, qala sai ya ce la uhibbul afilin, ba na son masu buya. Falamma ra'a al-qamara bazigan, yayin da ya ga wata ta kyallo da haskenta, qala hadha rabbi, sai ce wannan ne ubangiji na. Falamma afala, yayin da wannan watan ya buya, qala sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin, idan ubangiji na bai shirar da ni ba zan kasance daga mutane batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, yayin da ya ga rana ta kyallo da haskenta, qala sai ya ce hadha rabbi hadha akbar, wannan ne ubangiji na, wannan ne yafi girma. Falamma afalat, yayin da ta faɗi, qala ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga abin da kuke shirka. inni wajjahtu wajhiya, ni na huskantar da huskana lilladhi fatara samawati wal arda, ga mahalicin sammai da ƙasa,
hanifan na karkata zuwa ga gaskiya wa ma ana minal mushrikin ni bana tarayya da ainihin mushrikai. So nan da yace janna alaihi layl, janna alaihi bi ma'ana azlama al-laylu, dare ya wato fito da duhunsa, izlaman ala Ibrahim ya lullube annabi Ibrahim da duhu. Wato annabi Ibrahim wato a kenan ya kasance daren ta lullube shi da duhu. Wannan kuma na nuna cewa annabi Ibrahim a lokacin babu wata sama da ta yi masa rufi, ba yana cikin gini bane ko cikin gida bane, wa inna ma yana fili ne haka wannan daren ya lullube da duhunsa. Ana faɗi cewa cikin lugha jannahu layl, yani idan akhfa, idan dare ya ɓoye shi. Ana cewa kuma jananul layli bi fathil jim wa jannahu layl, yani wato ana nufin lullubewan duhun dare da yake yi ma ababa. To nan da ya ce ra'a kaukaban, annabi Ibrahim ya ga wata ko wani wata mai haske, tare da cewa sararin samaniya kuwa akwai watanni masu yawa, amma wannan watan wato tauraruwa, ya ga tauraruwa mai haske, tare da kasancewa akwai taurarai da yawa a sararin sama. Wannan tauraruwan aka ce ya bijiro masa ne ba da nufin neman wannan tauraruwan ba, kawai zai daga kai ya duba sararin samaniya shi ga wannan tauraruwan. To aka ce zahirin cewa da ya ce haza rabbi, tare da kasancewa ga taurarai da yawa a cikin sararin sama, wai wannan tauraruwan ya fi sauran taurarin haske. Saboda haka an samu athar daga Zaid bin Ali ibn Abi Talib cewa wannan kaukab da wato annabi Ibrahim ya gani, wannan tauraruwan da ya gani, aka ce ita ce wanda ake masuna Zahara. Wani kaulin kuma na ruwayan Suddi ya ce ita ake nufi da wato ainihin tauraruwan Al-Mushtari. To da ya ce hadha rabbi, aka ce wannan ishara da ya ce hadha rabbi wato bayani ne na kaman tambaya da mai tambaya zai iya tambaya. To da ya ga tauraruwan mai ya ce, sai ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. Ismul ishara da ya zo cikin hadha zaɗin nan, ismul ishara a nan ana nufi da shi bambanta wannan tauraruwan daga sauran taurarai. To kuma aka gudanar da wannan ismul ishara akan sauran ayoyin, sauran ire-iren wannan taurarin. Nan ya ce hadha rabbi a wurin tauraruwa, a wurin wata ma ya ce hadha rabbi, a wurin rana ma ya ce hadha rabbi. An gudanar da shi kan irin wayannan duka saboda a bayyana cewa manufa na asali da wannan inuni shine kaman wato abinda ya nuna din nan kamar abu ne da yake ana neman gani, ana neman ganowa. Shi ce ai ga wannan wa ubangijin nawa. Wannan yayi daidai kamar da irin isharar da ke cikin ayan nan da Allah ta'ala yake cewa laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th. Wannan ne ranan tashi bayan mutuwa. Wa qawlu, haka kuma yana dacewa da inda Allah ta'ala yake cewa fa dhalikunna alladhi lumtunani fihi, bai ce fa huwa alladhi lumtunani, wannan din ne kuke zargi na akan sa. Malam ya ce wa la'alla minhu qawlihi, zai yi ma a ce ko wannan da ya zo cikin suratu Yusuf da ya ce hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, shi ma irin wannan ishara din ne. Ya zo cikin sahih Muslim hadisin Ahnaf bin Qais yake cewa zahabtu li ansur hadha ar-rajul, naje don na taimaka ma wannan mutumin. Yana nufi da shi sayyidina Ali, tare da kasancewan farkon hadisin ba kira sunan sayyidina Ali ba. Shi ce da yake a lokacin da ake wannan magana ana yakin Siffin, sayyidina Ali shine sunan da aka fi kira a cikin garin, shine wanda ake hiran shi a wannan zamanin a lokacin. To shi ce zahabtu ansur hadha ar-rajul, wannan ishara da yazo abinda yake yana cikin hankalin mutane ne. Saboda haka nan da yace musu hadha rabbi, kaman ana neman ubangijin ne, kaman ana neman abinda za a bauta ne. Shi yace musu wannan ne ubangiji na. To ta'rifi da yazo hadha rabbi, an samu ta'rifi wurin ismul ishara, an samu ta'rifi wurin rabbi. Saboda haka suna cewa ta'riful juz'aini. Wannan tariful juz'aini kuma yana bada amfanin wato qasr wal hasr a wurin malaman balaga. Mana da yace hadha rabbi, mana kamar la ghair, wannan ne ubangiji na ba wani daban ba. Wannan sai ya nuna kaman cewa Annabi Ibrahim ya yi nufin yi ba mutanensa talala ne, shigo ba zurfi ne. Shi ya fara musu da cewa shi ma
wato cewa shi bai ganin cewa alloli dole a samu alloli da yawa kamar yadda su suke itikadi, saboda ya ja hankalinsu ya kai su zuwa ga tauhidi, zuwa ga kadaita Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Saboda inda ya fara musu da cewa ayi babu wanda ya cancanci bauta shi Allah shi kadai, wannan ya iya janyo musu wato rashin sauraro, ba su kula da shi da sauransu. Amma shi ya nuna musu kaman zai yi ko ba zai yi a ga allolin na da yawa kamar irin abin da suke ji. Ya nuna musu cewa shi ma yana ganin cewa wato allolin zai yi a samu alloli da yawa, don ya ja hankalinsu ya kai su zuwa ga cewa Allah ɗaya shine wanda ya cancanci bauta. Zahirin faɗin shi da ya ce ƙala haza rabbi, cewa da Allah ta ya ce ƙala ɗin nan saboda annabi Ibrahim ya zanta da wasu ne, yana zance da wasu ne, shi yasa aka ya ce ƙala haza rabbi, ya ce musu wannan ne ubangiji na. Saboda haƙiƙan qaul, yani fi'ilin qaul, haƙiƙan shi shine magana, kuma magana ana magana ne da wanda yake ainihin gabanka, mutum bai magana da kansa shi kaɗai. Saboda haka wannan zahirin wannan ayan na cewa qala hadha rabbi, wannan juzi ne ce hadha rabbi, lafazinsa da abin da ya biyo bayansa na faɗin cewa abin da ya zo kafin shi falamma janna alaihi lailu, da abin da ya zo kafin shi wa kadhalika nuri ibrahim malakutus samawati wal ardi wa yakuna min al muqinin. Sannan ya biyo baya da cewa wa iz qala ibrahim li abi azar atattakhidhu asnaman alaha, har zuwa nan da yazo ce hadha rabbi, innama wannan yana faɗin shi ne, dukan nan yana faɗin shi ne ga ainihin wanda yake zantawa da shi. Shi yasa daga ƙarshe ya ce musu ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. To shi annabi Ibrahim ya takaita, wato ya tsaya a wurin ɓata bautan wato ɓata bautan wato tauraruwa, kasancewan tauraruwa ya yi zama abin bauta, ya ɓata wannan. Sannan kuma daga ƙarshe ya kafa musu hujja cewa shi ya barranta daga abin da suke shirka da shi. To nan da ya ce har ila yau hadha rabbi, wannan ne ubangiji na, ai khaliqi wa mudabbiri, shine mahalicci na, shike tafiyar da lamari na, fa huwa mustahiqqu ibadati, shike cancantan bauta na. Haka manan yake. Wannan maganan malamai suka ce qalahu ala sabilil fard, ya faɗe shi ne a hanyar kaddarawa. Wannan ayan tana shirar da mu cewa ya faɗe shi ne akan hanyar kaddarawa, saboda ya tafiyar da su akan aqidan wannan mutane, abi aqidan su da suka saba akai. Ya kaddarawa ne cewa to wannan ne ubangiji na akan su aqidan su, don ya ja hankalin su har zuwa ga warware kasancewa wannan aqida ce ta gaskiya. Saboda haka da ya ce musu hadha rabbi, sun dace da shi a haka nan. To amma da wannan tauraruwan ya faɗi sai ya ce musu la uhibbul afilin, nan shi ya ɓata bautan wato wannan tauraruwa ɗin. Da ya ce falamma afala, naka ce afalan najmu ufulan, ma'ana gaba kenan, ya ɓuya. Wal uful kuma naka ce afala, wato ana amfani da wannan kalma ne kawai ga wato ababen da suke da haske a sama, tauraruwa, wata da rana. Da ya ce musu la uhibbul afilina, ba na son mai buya, ma'ana alhubbu anan yana da ma'anan arrida wal irada, ma'anan so da kuma wato ma'anan yadda da kuma wato nufin abin da bauta. Ma'ana la arda bil afil ilahan, ba na yadda da abin da ke buya, ban aminta da shi ya zamo min shine abin bauta ba. وقد علم أن متعلق المحبة هو إرادته إلها له بقوله هذا ربي. كما أنساني cewa maratayan son da ya ce ba na so din nan, an san manufan shi na cewa wannan abin da ya nuna na tauraruwan shine ya ce ba na son ainihin masu ɓuya. Qur'ani ko ya zo mana da wato so da zaka Qur'ani yana ambaton wato mahabba akan irada, kamar da Allah ta'ala yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu ay yuriduna, suna son. Ya zo da kalman afilina, ya zo da shi akan sigan jam'u dhukur, sigan jam'i na maza,
al-uqala kuma masu hankali, al-muqtas bil uqala, saboda yayi gini akan aqidan wannan mutanen cewa wannan tauraruwan mai abu ne mai hankali har tana da tasarrufi a cikin duniya. wala yakunu al-mawjudu ma'budan illa wa huwa alim, haka kuma wanda yake abin da yake samamme ne bai yiwuwa ya zama abin bauta shi dai yana da ainihin sani. to saboda haka da ya ce musu la uhibbul afilin, kamar yana so ya nuna musu cewa wannan ainihin abin da kuke bautawa bai dace ba. to muka koma cikin hidayatul ayat, abinda wannan ayan ke nuna mana, za mu ga cewa annabi Ibrahim ya kafa musu hujja da faduwan ko buyan wato wannan wata akan rashin cancantan bauta, saboda al'uful din nan maghib ne, faduwanta ko buyanta wannan din nisata ne daga barin mutane. kuma sha'anin abin bauta ya kamata ya kasance da'iman yana wuri yana kuma dakon waɗanda ke bautan shi don ya tafiyar da rayuwarsu yadda ya dace. to ga abin bautan da ni da ku muka yadda abin bauta ne ala sabilil fard ta bangaren shi, wannan abin ya faɗi, wannan tauraruwan ta faɗi. saboda haka lokacin da ta faɗin kuma mutane masu bautanta ma ba su ganinta, ita ma ba ta ganin su. saboda haka shi ya gini kan wannan dalilin akan abin da yake yafi abin da suka fi sani, abin da wa'annan mutane suka fi sani akan cewa kasancewan tauraruwan nan tana buya, shi dai bata cancanta ta zamo abin bauta ba, saboda abin bauta da'iman ya kamata ya zamo yana nan, saboda masu bautan shi nan suna bukatan shi. saboda haka ne ma bayan haka ya kafa hujja da hali na kuma faduwa akan ainihin wata, shine yace falamma ra al-qamara, yayin da ya ga wata bazighan ya fito ya kyallo da hasken shi, ya fito ya hudo da hasken shi, sai ya ce hadha rabbi, wannan shine ubangiji na. nan kuma hadha rabbi din nan juz'ainin da yazo, tarifin juz'ain da yazo na hadha rabbi, don shi wannan watan ya fi tauraruwan haske. saboda haka idan tauraruwan bai cancanci bauta ba saboda hasken shi bai kai hasken wata ba, to wannan hasken shi ya fi hasken tauraruwan. saboda haka shi ne ubangiji na, domin wancan yana da rauni. saboda haka har ina yau yana musu kinaya ne, yana jan hankalin su ne a hankali. da ya ce falamma afala, da yayin da wannan watan shi ma ya buya, sai ya ce la illam yahdini rabbi, idan ubangiji na bai shirar da ni bala akuna min alqawmid dallin, zan kasance daga mutane batattu. nan yana nufi da shi jan hankalin mutanensa saboda zuwa ga bincike har zuwa ga sanin ubangiji ma abin bauta na gaske wanda yake shine ɗaya mahalicci ɗaya. ya kuma tabbatar musu cewa wannan tauraruwan da wannan watan dukkansu gabaki daya ba su cancanci bauta ba, tare da kasancewan ya bijiro musu a cikin maganan da yake musu cewa akwai ubangijinsa da zai shiryar da shi, domin cewa da ya ce la illam yahdini rabbi la akuna min alqawmid dalin, anan a fakaice yana nuna musu cewa ai akwai ubangiji na da zai shiryar da ni, da shine ainihin wanda ya cancanci bauta. su kuma ɗin wayannan mutanen ba su inkarin cewa akwai Allah mahalicin sama da ƙasa, ba su inkarin wannan ba, saboda su abinda suke cewa ne a'a allolin ya kamata a samu da yawa, suna da ƙananan alloli. su wayannan ƙananan allolin wasu ashkhas ne, mutane ne da suka yi mutumin su suka ajiye. su wayannan mutanen su suke fara kai musu ƙara, shehu mutanen su kai ma taurari ƙara, shehu tauraron da yake su suna sama su kai ma Allah ƙara, suna su itikadin kenan. saboda haka da annabi Ibrahim yake ta jan hankalinsu da wannan, malam ya ce wa fi hadha tahiyatul li nufusi qaumihi, nan yana shirya zukatansu ne, yana tanadar da zukatansu ne saboda abin da ya dauri niyya na bayyana musu cewa yana da ubangiji wanda yake shine mahaliccin sama da ƙasa da tauraron da watan gabaki daya. sa'annan ya musu magana a fakaice cewa su batattu ne, domin cewa da ya ce la illam yahdini rabbi la akuna min alqawmid dallin, nan kamar yana son ya ce musu ku batattu ne, ni ko in Allah bai dora ni akan daidai ba zan kasance cikin ku batattun nan, amma bai fito karara ya ce musu ku batattu bane. saboda in ya fito musu karara ya ce musu ku batattu ne, su ma za su ce mai kai ma batacce ne, to kaga da'awa bai yi ba kenan.
wa inda ma ya biya musu ne ta hanyar dabara da jan hankali har su gano cewa abin da yake faɗin nan shine daidai. Saboda haka shi ya fakaice ce musu ai ku batattu ne a fakaice kenan, saboda cewa da yake yi la'akuna na minal qaumi dalin nan yana saka musu shakka a cikin wato zukatansu a wurin aƙidan da suke da shi cewa wannan aƙidan bata ce. Saboda haka shi ya zo da maganin a fakaice, bai ce musu la'akunan na dalan ba na kasance batacce ba, shi ce na kasance daga mutane da suke batattu, don ya nuna musu cewa a cikin mutane akwai waɗanda yake su ne batattu kuma su ne waɗannan mutanen da yake magana da su. Wannan ayan muka lura za mu ga cewa Annabi Ibrahim ya zo musu da magana a hankali daga faduwan wannan tauraruwan zuwa ga faduwan wata, saboda ya kafa musu dalili cewa allantaka ta koru akan wannan kamannin da kuke gani, sannan kuma wayannan abin da kuke gani na haske da kuke ganin sun cancanci bauta, haske ne ba madawwami ba, yana zuwa ne wani lokaci ya buya wani lokaci. Saboda haka abin da ke zuwa wani lokaci ya buya wani lokaci bai cancanta ya zamo abin bauta ba. Sai ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan, da ya ce falamma ra'a shamsa bazighatan yani ya ga rana ta fito da safiya kenan bayan wannan watan ta buya. Mala ya ce wa zalika fi ihdal layali, wannan ko ya kasance cikin ɗayan dararrai ne allati yaghrub fiha al-qamar, wanda wato wata ke buya ko ke bata a ciki, take bata kubayla tulu'i shams, dan lokaci kafin hudowar rana. Saboda zahirin wannan yana nuna cewa la'anna zahira, saboda zahiri cewa wannan dalilan da Annabi Ibrahim ke kafa musu dukka ya kasance a majalisi ɗaya ne. Zahirin ayoyin duka na nuna cewa dare ɗaya aka yi wannan. Farkon dare ya ga taurarai sun fito, can da wata ya fito ya ce kaza, can da watan zuwa wurin wayewan gari watan ta ɓuya, rana ya fito ya kuma ce musu haza rabbi haza akbar. Da ya ce haza rabbi a nan kamar yadda ya gabata ne, wato kamar wannan shine babba ya fi girma, saboda haka shi ya fi cancanta ma da ya zamo ainihin ubangiji na. Saboda har ila yau wannan ranar kuma ya fi watan haske, ya fi kuma taurarin haske. Saboda haka in ma da za a ɗauki abu mai haske ya zamo shine abin bauta, ai da rana ya fi cancanta ya zamo abin bauta. Wannan ranar kuma da yamma ta yi ta faɗi, sai ya ce musu ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, ya ku mutane na, ni na barranta daga abin da kuke ainihin shirka da shi. Nan aka ce saboda ya ainihin gamsar da su cewa iqna'u lahum bi alla yuhawilu muwafaqatahu iyyahum ala dalalihim, nan yana wato gamsar da su ne cewa kasu yi kokarin neman ya dace da su akan batansu, li'annahu lamman tafa istiqaqal ilahiyyati, saboda da yake cancantan bauta ya koru an a'zamil kawakib, ga mafi girman wato tauraron da ke sama shine rana, allati abaduha faqad intafa amma dunaha bil ahra, shi dai wannan cancantan bautan ma ya koru da abin da yake bai kai shi haske ba. Inda abin da ya fi haske bai cancanta ya zama abin bauta ba, to wanda bai kai shi hasken ba ma shi ya fi dacewa da rashin cancantan ainihin bauta. To da ya ce inni bari'un mimma tushrikun, mu je cikin hidayatul ayat nan da ya ce falamma janna alaihi layl, inji Zamakhshari ya ce uban Annabi Ibrahim da mutanensa sun kasance suna bautan wato gumaka, suna bautan rana, suna bautan wata. Saboda haka Annabi Ibrahim she ya so ya falakar da su, ya ja hankalinsu, ya ganar da su kuskuren da suke kai na bauta. wa an yurshidahum ila tariqin nazari wal istidlal, ya kuma nuna musu hanyar bincike da kafa dalili na ilimi. Wa yu'arrifahum anna an-nazar sahih, ya ilmantar da su cewa bincike mai inganci mu'addin ila anna shay'an minha, yana kai su zuwa ga cewa wani abu daga cikin wayannan ababan la yasihu an yakuna ilahan, bai cancanta ya kasance abin bauta. liqiyami dalilin huduthi fiha, saboda samun dalili na
faruwa ga wannan wato cikin wa'annan ababa da aka ambato na tauraruwa da wata da rana suna da faruwa. Abin da yake da faruwa kuwa bai yiwuwa ya kasance abin bauta. To da ya ce musu hadha rabbi, nan aka ce irha'ul lil inani ma'ahum, ya saka musu da ragama ne bi izhari muwafaqatihi lahum awwalan, don ya nuna musu kaman ya dace da aqidan su a farkon fari. thumma ibtali qawlihim bil istidlal, sannan ya bata wannan aqidan su da fadan su da dalili, li'annahu aqrabu li ruju'il khasm, domin wannan shi yafi kusa ga dawowan wato ainihin abokin tankiya ko abokin jayayya. Haka kuma a cikin wannan ayoyin za mu ga cewa akwai jan hankali ga mutanensa akan cewa wanda ya riki wata abin bauta, kaman wanda ya riki tauraruwa abin bauta, kaman wanda ya riki rana abin bauta, dukkan su wato hanya ce ta bata. Sa'annan kuma anan yana tabbatar musu cewa shiriya dai zuwa ga gaskiya datarwa ne daga Allah subhanahu wataala da ainihin lutufin Allah. Shi yasa ya ce musu la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin. Anan yana nuna musu cewa shari'a ta Allah ce, Allah ke ma bawa gamo da katar ya kasance ainihin shiryayye. Ya zo cikin littafin nan al-intisaf ala hashatil kashaf cewa wato bayyana musu batansu a fakaice da yayi bayan ya bayyana musu cewa ya dace da su. Wannan yana daga cikin wato dalili karara ko hanya karara ko wato magana mafi karfi daga fadin na farko da yace la uhibbul afilin, cewa la illam yahdini rabbi la kunana min alqawmi dallin, ya fi karfi a wurin hujja da ce musu la uhibbul afilin. Wa inna ma taraqqa ila zalika, ya wato yi kadan da su yake hawa da su har ya kai su ga wannan, la'anna al-khasuma qad aqamat alai, saboda ainihin wato abokin jayayyan da yake ja da su suna tsaye a kan shi da wasu ya tsaya musu da dalilai. Na farko cewa wannan tauraruwa da ta fito mai haske ubangiji na ne, to faduwanta ko bai dace ta zamo abin bauta ba, sai ajiye musu wannan hujja na farko. Sa'annan kuma ya ciru da su zuwa ga abin da ya fi tauraruwan haske shine wata. Nan ma da ta ɓoya ya nuna musu cewa to lalle idan ba Allah ne ya shirar da mutum ba, mutum zai zauna shi kanshi ya kirkiro ma kanshi abin bauta, to wannan zai ainihin bata. Kuma a cikin wannan ayan akwai hujjan cewa bauta har ta zama bauta shaida hujja, amma ba da kwaikwayo ko abin da muka iske iyaye da kakanni na yi ba. Annabi Ibrahim ya zo ya iske iyayen shi da yan uwa da mutanen shi ga abin da suke yi, amma da yake bauta ne da yake suka kirkiro ma kansu, ba bauta ne mai hujja ba, sai ya nuna musu cewa ai bauta shaida hujja, shaida Allah ya ce, shaida manzon Allah ya ce ko annabin Allah ya ce. Anan sai ya ci gaba da cewa inni wajjahtu wajhiya, bayan ya ce musu inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga abin da kuke shirka, sai ce inni wajjahtu wajhiya. ko kuma ce kafin nan ya ambaci bautan gumaka da suke, yace musu tushrikun, abin da kuke shirka. Abin da kuke shirka anan saboda mutanensa, wannan mutanen Annabi Ibrahim, kanu ya'tarifuna billah, suna i'tirafi da Allah, sun san cewa akwai Allah mahalicin sama da kasa, ba su inkarin wannan, sun san da allantakan Allah mahalicin sama da kasa, sai dai suna tarayya da Allah ne su a faɗansu, ba su dace su bauta ma Allah kai tsaye ba, sai sun bi ta kan wasu ababa, sannan ababan su kai saƙonsu ga Allah. Kamar yadda irin wannan yayi irin daidai da irin shirkan mutanen larabawa a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama. Wa huwa zahiru ayatul Qur'an, wannan ko shine zahirin ayoyin Qur'ani, ta inda warada fiya ihtijaju alaihim bi khaliqis samawati wal ard, inda Allah ke kafa ma larabawan Makka ko larabawan can zamanin hujja da mahalicin sama da ƙasa. Wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah, ba su musun cewa Allah madaukakin sarkin shi halicci sammai da ƙasa, kuma ba su taba ko da wasa suka ce allolin sunnan suka halicci sama da ƙasa din ba. To saboda haka shi ayan nan yayi zabo ya dace da a kawo misalin shi ga mutanen Makka, kamar yadda yake wannan sura makkiya ce. Ayan nan dama
wannan suran dama ta zo ne don ta ja hankalin laraba, ta kafa musu hujjoji na kasancewan Allah madaukakin sarki shine abin bauta, da imani da tabbatar da imani da ranar tashin kiyama, da tabbatar da imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So yana cikin koro ayoyin shi kawo wannan kissa don ya ja hankalin su wa'ancan mutanen cewa ai ga irin yanayin da Annabi Ibrahim ya samu kansa shi da mutanensa. Kuma me yasa aka kawo Annabi Ibrahim? Na'am, saboda dukkan mabiya addinai, kiristoci suna tunkaho da Annabi Ibrahim, suna alfahari da shi, yahudawa suna tunkaho da Annabi Ibrahim, suna alfahari da shi, haka ma larabawa su ma suna tunkaho da Annabi Ibrahim, suna alfahari da shi. Saboda haka shi ya zamo ya dace da a kawo misali na gwagwarmaya da tattaunawa da Annabi Ibrahim ya yi da hujjoji da ya ajiye saboda ya tabbatar da ainihin kadaita Allah da bauta. Saboda haka da ya ce musu inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga abin da kuke shirka, sai ya ce inni wajjahtu wajhiya, ni na huskantar da huskana. Wato aka ce nan bi manzilati badal ishtimal min jumlati inni bari'un mimma tushrikun, domin cewa inni bari'un mimma tushrikun din nan automatically kai tsaye wato ni na mika wuyana ne ga Allah, shi kuma ya ƙara karfafa musu wannan wato zancen da badal ishtimal, yace inni wajjahtu wajhiya, ni na fuskantar da fuskata lillazi fatara samawati wal arda, ga wanda ya halicce kirkire halittan sammai da ƙasa. wa ma ana minal mushrikin, ni ba ni tare da mushrikai, tare da mushrikai. To kaga nan malam ya ce a nan a cikin Kasimi ya ce a wannan makami wato malaman tafsiri sun yi bayanai da yawa. ya ce huna tawassa al-mufassiruna fi qawli hadha rabbi, da Annabi Ibrahim ke ce ma mutanensa hadha rabbi, ya ce malaman tafsiri sun yi bayani mai faɗi kowa da abubuwan da yake kawowa. famin qa'ilin bi anna al-mutakallim bi hadha azar, a cikin malaman tafsira akwai wanda yake cewa hadha rabbi din nan wai azara shi yake cewa ba Annabi Ibrahim ba, wa annahu lamma qala dhalik, da azara ya ce haka nan, qala Ibrahim, sha Annabi Ibrahim ya ce masa la uhibbul afilin, wato kamar azara shi ce hadha rabbi, sha Annabi Ibrahim yayi jawabi ya ce la uhibbul afilin. Wannan duka kuma saboda a kore ma kasancewa Annabi Ibrahim kamar ya faɗi kalman da bai dace ba. Wakila wani kaulin kuma aka ce innahu Ibrahim, Annabi Ibrahim shi ya faɗi wannan maganin, wa kana dhalika fi hali tufuliyya, wai ya faɗi haka ne lokacin yana yaro bai san Allah ba, qabla istihkamin nazar, kafin ya kyautata bincike fi ma'rifatillah a wurin sanin Allah ta'ala, li qawlihi, wai saboda ce wanda yayi la illam yahdini rabbi, idan ubangiji na bai shiryar da ni ba. Wasu malaman tafsirin su ma suka ce, suka ce waqila ba'da bulughihi wa takrimihi bir risala, bayan balaga Annabi Ibrahim da karrama shi da manzanci da aka yi, illa annahu arada al-istifham al-inkari, shi dai shi Annabi Ibrahim yana nufi da wannan wato tambaya ce ta musantawa, tawbihan liqaumi, saboda muzanta ainihin mutanensa, fa hudhifat al-hamza wa mithlu kathir, wai shi aka shafe wato hamzan da yazo, wato kamar yana cewa a hadha rabbi kenan, shin wannan ne ubangiji na, ma'ana wannan ba ubangiji na bane, akan wannan kauli. Wakila wani kaulin kuma malaman tafsir suka ce ala idmaril qaul, wato an boye kaulu kenan, yaquluna hadha rabbi, suke cewa wannan ne ubangiji na, wa idmarul qaul kathir, boye fadan abu cewa ya ce kaza, shi ma yana zuwa cikin ainihin tsarin larabci da yawa. Wakila wasu malaman tafsirin suka ce al-ma'ana fi za'mikum wa i'tiqadikum, wannan ne ubangiji na a cikin riyawanku da aqidanku. Wakila wani fasaran kuma an ce al-ikhbar ala sabil al-istihza, yana ce musu wannan ne ubangiji na akan hanyar yi musu izgili, ila akhiri al-aqwal, yani maganganu da yawa malamai suka yi. Wal qasd fi dhalika kullihi, malam yace abinda malaman tafsiri ke nufi da wa'annan tafsiran daban-daban, tanzihu maqamihi alaihi salam an shakki wal hira, saboda tsarkake matsayin Annabi Ibrahim daga barin shakka da dimuwa, wa i'tiqadi rububiyyati zalika, da i'tiqadin kasancewan wa'annan ababan alloli ne na gaske, limunafatihi lil isma, saboda wannan ya wato bai dace da
ainihin kasancewan shi ma'asumi ba. malam ya ce wa aqulu, ni kuma ina cewa hadha musallamun bila raib, gaskiya ne wannan babu shakka, haka ne, saboda annabi Ibrahim bai dace da shi a ce ya bata ko ya yi wato kuskure a irin wannan wuri ba. malam ya ce walakin al-awjah min jami'i zalika, ya ce abin da ya fi katari cikin wayannan ababen duk tafsiran da aka yi shine abin da muka faɗa da farko cewa annabi Ibrahim da ya ce musu hadha rabbi min babi isti'malin nasafati ma'al khasum, yayi amfani da adalci ne, wato babin aiwa ma abokin takara ko abokin ja adalci, ala sabilil wadi, akan hanya na wato to muqaddar cewa kaza, wa huwa sawq muqaddimatin fi dalil la ya'taqiduha, shine ka kawo ka yi ma mutum shimfiɗa wanda kai baka yadda da wannan shimfiɗan ba, amma ka masa shimfiɗa ne don ya hau, domin bayan ya riga ya hau sai ka janye wannan shimfiɗan sai ya gano gaskiyan abin da ke akwai. likauniha musallamatun inda ghairi, saboda kasancewa wa'annan ababen bautan su wa'anda yake ja da su din, su a wurin su haka suka mi kauya cewa wa'annan ababen bauta ne, li ajli ilzamihi biha, saboda ya lazimtar da su cewa to tun kun yarda da wannan to ga abin da yake shine daidai. wannan istilahi ne na malaman wato fannin jadal. in ji ya zo cikin littafin nan al-intisaf ala hashatil kashaf, ya ce wannan kuwa wannan shine daidai, saboda ya zo cikin hadisin ceto cewa halitta ga baki daya za a je wurin annabi Ibrahim, she mu nemi ceto daga wurin shi, fa yaqulu, sai ya ce nafsi nafsi, ni ta kaina nake, wa yadhkur kadhibati thalatha, ya faɗi wato kurakuran da ya yi guda uku ko ababen da ya faɗa ba daidai ba guda uku. wa yaqul, ya ce lastu laha, ni ba ni ke da ceton ba. yuridu qawlahu li Sarah hi ukhti, dan ana nufi da ya ce ma'akatin sarkin zalimin sarkin ya tambaye shi wannan kuma wace ce, ya ce yar uwata ce. wa inna ma ana fil islam, amma annabi Ibrahim abin da yake nufi yar uwata ce a cikin addini. wa qawluhu, da kuma inda ya ce wa mutanensa inni saqim, ni mara lafiya ne, nan kuma yana nufi cewa abin da yake nufi da wato inni saqim inna ma ana hammahu bi qaumihi wa bi shirkihim wal mu'minu yasqimuhu zalika, yace ai yana nufi da shi wato damuwan da damuwa da yake da mutanen shi da irin shirka da suke yi, mumini kuma duk lokacin da ya ga shirka yana jin ba daɗi, wannan shine yake nufi. sannan kuma da ya ce bal fa'alahu kabiru muhaza, bayan ya daddatse wa'annan gumakansu ya rataya ma babban gatari, ya ce musu da aka tambaye shi man fa'ala hadha bi alihatina Ibrahim, ya ce anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim, ya ce bal fa'alahu kabiru muhaza, wannan babban nasu shi aikata. وقد ذكرت فيه وجوه من التعريض, malamai sun ambaci huskoki da yawa na wato ainihin maganansa a fakaice. fa idza adda salawatullahi wa salamu alaihi ala nafsi hadhihi alkalimat, mala yace idan annabi Ibrahim a wannan wurin ya kirga ma kansa wayannan kurakurai ko ababen da ya faɗa a zahirin shi ba haka bane guda uku, amma bai kawo wannan maganan da ya ce wa mutane sa hadha rabbi anan ba, wannan ke nuna cewa nan dama ba ya faɗe shi ne a bisa kuskure ba, wa ma ya faɗe shi ne saboda wato wani salau ne na da'awa, na jan hankalin abokin wanda ake ma da'awa din. shi yasa anan ji al-hafiz ibn kathir ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi hadha al-maqam, malaman tafsiri sun yi sabanin bayani a wannan makami a karkashin wannan ayan, cewa hal huwa maqamu nazarin aw munazara, wannan ayan annabi Ibrahim shi kansa yake neman gano Allah ko kuma a'a yana munazara ne, yana jidali ne, yana ja ne da ainihin mutanensa. فروى ابن جرير من طريق علي بن ابي طلحه عن ابن عباس ما يقتضي انه مقام نظر. yace ibn jarir ya rawaito daga hanyar ali ibn abi talha daga ibn abbas cewa ai annabi Ibrahim ya kasance yana bincike ne, wannan kenan. yace waqtarahu ibn jarir mustadillan alaihi bi qawlihi, ibn kathir yace ibn jarir wannan tafsirin ya zaba ya kafa dalili cewa la illam yahdini rabbi, idan ubangiji na bai shirar da ni ba, al-aya. wa qala yace wa qala muhammad ibn ishaq
Muhammad ibn Ishaq shi ma yace qala zalika hina kharaja min as-sard, ya faɗi haka ne lokacin da ya fito daga ainihin dambulo kenan, alladhi waladatu fi ummuhu, nan da ainihin mahaifiyarsa ta haife shi, hina takhawwafat alayhi min namrud ibn kan'an, lokacin da ta ji tsoron ainihin kisan da ainihin wannan azzalimin sarki Namrudu yake yi ma 'ya'yan da ake haifa a wannan lokacin, saboda shi Namrudu an gaya masa cewa za a haifi wani jinjiri shine zai kawo ƙarshen mulkinka, saboda haka shi ba da umarni duk jinjirin da aka haifa a wannan zamanin a kashe shi. Saboda haka da uwar Annabi Ibrahim ta ɗauki cikinsa, lokacin haihuwanta ya kai, shi ta shiga ainihin wani wato dambulo ko wani rami, ta je ta ainihin haife shi, ta haifi Annabi Ibrahim, ta bar shi a wurin har lokacin da ainihin ya tasa. Aka ambaci wato mu'jizozi da yawa da Allah ya gudanar a hannunsa, kamar yadda yawancin malaman tafsiri suka fassara suka bayani. Sannan Ibn Kathir ya ce wal haqq, abinda yake tabbas, anna Ibrahim alayhi salatu wassalam, annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam kana fi hadha al-maqam munadhiran liqaumihi, a wannan makami ya kasance mai jayayya ne ga mutanensa don ya kafa musu hujja, mubayyinan lahum butlana ma kanu alai, yana mai bayyana musu ne abinda suka kasance a kai, min ibadatil hayakili, na bautan ainihin mutumi wal asnam da gumaka. Fa bayyana musu fil maqamil awwal, ainihin mataki na farko, ma abihi, tare da ubansa, khata'ahum fi ibadati al-asnam al-ardiyya, kuskuren da suke yi a wurin bautan gumaka da suka halitta, suka wato tsara ma kansu na ƙasa, allati hiya ala suratil mala'ika, wanda suka tsara, suka kirkiro su, suka wato kamanta su, suka sassaka su akan kamannin mala'iku na sama, li yashfa'u lahum ila al-khaliq, a aqidan su za su yi musu ceto zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala al-azim, alladhi hum inda anfusihim ahkhar min an ya'budu, wanda su a wurin su aqidan su sun yi kadan su bauta ma Allah kai tsaye, haka su suka sama kansu. Wa inna ma yatawassaluna ilayhi bi ibadati malaikatihi, shaida su za su nemi kusanci da Allah, za su nemi fadanci ga Allah, za su nemi wasita ne ga Allah da mala'ikunsa, liyashfa'u lahum indahu fil rizqi, saboda su nema musu ceto a wurin Allah, a wurin samun arziki, wa ghairi zalika mimma yahtajuna ilai, da wani haka na abin da suke bukata. Wa bayyana fi hadha al-maqam, ya bayyana musu a wannan maqami khata'ahum wa dalalahum fi ibadati al-hayakili, ainihin kuskuren su da ainihin batan su a wurin bautan wayannan mutumi. وهي الكواكب السيارة السبعة، وإن سوني ainihin taurarai guda bakwai, wanda su suka kirkiri, wato da suka wayannan tauraron shi suka kera ma kowane tauraruwa mutumi suka yi mai suna, wannan ne tauraruwa kaza, wannan ne tauraruwa kaza. wanda ya fi tsanani a wurin haske, ya fi daraja a wurin su shine rana, sa'annan wata, sa'annan zahara. saboda haka shi ya bayyana musu a farko sallallahu salamu alai cewa wannan zahara bata cancanci bauta ba, fa innaha musakharatun muqaddaratun bi sayrin muayyan, ita abar horewa ce, abar tsara matafiya ce ga lokaci wato sananne, saboda haka ba ta isa ta kasance abin bauta ba. Ya gangaro da su zuwa ga wata, ya gangaro da su zuwa ga rana, don ya nuna musu cewa wayannan duka ba su cancanci abin bauta ba. Wa akhbara bi annahu ya'budu khaliquhunna wa musakhkhirun, ya bayyana musu cewa shi yana bautan wanda ubangijin da ya halicci wayannan taurarin, wanda kuma ya horar da yake tafiyar da su, shi yake bautatawa. Sannan Ibn Kathir kuma ya ce wa kayfa yajuzu an yakuna naziran fi hadha al-maqam, ya ma za a yi a ce shi Annabi Ibrahim shi kashin kansa yana bincike ne a wannan makami, wa huwa alladhi qala Allahu fi haqqihi, wanda shine Allah ya faɗa a cikin haƙƙinsa, yace wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, lalle mun baiwa Annabi Ibrahim shiriyansa tuntuni, wa kunna bihi alimin, mun kasance masana ne da shi. iz qala li abi wa qaumi ma hadhihi tamathilu allati antum la akifun, wannan ayan ta nuna cewa tuntuni Allah ya riga ya sanar da Annabi Ibrahim shine wa, Allah ya riga nuna ma Annabi Ibrahim kasancewan shi Allah shine Allah. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya ce inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, lalle Annabi Ibrahim ya kasance al'umma ce shi kadai mai tsoron Allah, sa'annan wanda ya karkata ga zuwa ga gaskiya, bai kasance daga mushrikai ba,
bai kasance daga mushrikai ba, saboda ka za a ce yana bincike ne. Shakiran li an'umi, mai godiya ne ga ni'imomin Allah, ijtabahu, Allah ya zabe shi, wa hadahu, ya shirar da shi ila siratal mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. وقد ثبت في الصحيحين يا تبت cikin sahih al-bukhari da muslim ana bi hurairah ta annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, abu hurairah yace daga abu hurairah yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kullu mauludin yuladu ala al-fitra, kowani abin haihuwa jinjiri ana haifansa ne akan wato fitra na tauhidi. ya zo cikin sahih muslim daga iyad ibn himar anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace قال الله تعالى الله مدوكين sarki yace inni khalaqtu ibadi hunafa, ni na halicci bayina wato masu karkata zuwa ga gaskiya. wa qala ta'ala fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, Allah ta'ala yace ai halittan Allah da ya halicci mutane a kansa, la tabdila li khalqillah, shine ya halicci mutane kuma kan wato tauhidi. saboda haka abin da ke kara tabbatar da cewa annabi Ibrahim shi anan wato ya kasance wato ma'anan wannan, in wannan ya kasance sauran halitta ma Allah ya halice su akan fitra, ya za a yi a ce shi annabi Ibrahim alayhi salam wanda Allah ya sanya shi ya ce ummatan qanita lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin, shi ya ce shi yanzu yake bincike ya gano ainihin wannan matsayin. bal huwa aulan nas bil fitra salima, annabi Ibrahim shine wanda ya fi dacewa da fitra wacce take lafiyayya, babu ainihin wani abin shirka a ciki da sauran mutane bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma babu shakka a ciki. wa mimma yu'ayyidu annahu kana fi hadha al-maqam munaziran, abinda ke karfafa mana cewa a wannan makami da yake ce musu hadha rabbi ba yana neman ubangijin bane, wa inna ma yana ja da su ne munaziran liqaumi fi ma kanu fihi min ash-shirk, cikin abin da suka kasance na shirka. la naziran, ba wai shi bincike yake yi bane. qauluhu ta'ala, da Allah ta'ala yake cewa wa hajjahu qaumu, mutanensa sun ja da shi suka kawo hujjojinsu. Allah ta'ala ya ce wa hajjahu qaumu, mutanensa sun yi jayayya da shi, sun yi jidali da shi, har suka tsoratar da shi wato ababen bautansu. Kala sai ya ce atuhajjuni fillah, shin kuna ja da ni cikin lamarin ubangiji? wa kad hadan, alhalin Allah ya shirar da ni. wala khafu ma tushrikuna bihi, ni ba na tsoron abin da kuke tarayya da Allah, illa an yasha rabbi shay'a, idan ubangiji na ya so wani abin da zan ji tsoron shi, ni wato mashi'atullahi kawai nake tsoro. wasi'a rabbi kulli shay'in ilma, ubangiji na ya yalwaci komai da sani. afala tatadhakkarun, shin ba ku wato wa'aztuwa ku gano cewa abinda kuke kai kuskure ne? wa kai fa khafu ma asharaktum, yaya ma zan ji tsoron abinda kuke shirka da shi? wala takhafuna annakum asharaktum billah, ku ba ku jin tsoron kuna tarayya da Allah, kuna shirka, kuna hadawa da Allah. ma lam yunzil bihi alaikum sultana, abinda Allah bai saukar muku da wata hujja akai ba. fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni, to wani kungiya biyu, wani jama'a da biyu ne, mai shirka da mar shirka, wanne ya fi cancanta da aminci? in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna da sani. alladhina amanu, Allah ya ce waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, basu cudanya imanin su da zalunci na shirka ba. ulaika lahumul amnu, waɗannan su ne ke da aminci, wa hum muhtadun, su ne shiryayyu. to nan da ya ce wa hajjahu qaumuhu, bayan annabi Ibrahim ya bayyana musu aƙidarsa, a wurin cewa Allah ɗaya zai bautawa, shine inda ya ce musu inni wajhatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard. yana gama wannan maganar shi suka fara jayayya, su ma suka kawo suna kawo hujjojinsu, wanda abinda suke gani a ganin su cewa hujjoji ne da ya sa ainihin ababen bautansu su cancanci bauta. ya kawo atafin, ya ce wa hajjahu qaumu, ya yi atafin shi da wawun, bai kawo fa'un ba, saboda ta kasance jumla ce mustaqilla da abin da ta kunsa a ciki, saboda ainihin wato samun retse da aka yi a cikin abin da jumlan da ta gabata ta kunsa. Sheikh Ibn Arafa ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce sigan mufa'ala hajjahu din nan, sigan da ya zo na mufa'ala
taqtadi anna al-maj'ula fiha fa'ilan huwa al-badi bil muhajja, wai tana nuna cewa wanda aka fade shine fa'ilin yani wannan sigan shi ya fara wannan jidalin da ya ce wa hajjahu qaumuhu, fa'ilin hajjahu shine qaumuhu din nan. Ya ce to wannan yana nuna cewa mutanen shi annabi Ibrahim su suka fara wannan kawo hujjoji da jidali. Wa anna ba'd al-ulama istashkala qawluhu ta'ala fi surat al-baqara, wasu malaman kuma sun samu mush iskali a wurin fassaran fadin Allah ta'ala da yazo cikin surat al-baqara, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, inda yake cewa id qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ya ce baka ga wanda ya yi jayayya da annabi Ibrahim game da shanin ubangiji lokacin da annabi Ibrahim ya ce masa rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu ba, fa bada abi kalami Ibrahim, shi ya fara da maganan annabi Ibrahim wa huwa maf'ulul fi'l, alhalin kuma shi ake wa abin. Wa ajaba, shi ba da jawabi cewa bi anna Ibrahim cewa shi annabi Ibrahim alayhi salam bada abil muqawala, shi ya fara magana, wa namuruzu kuma bada'a bil muhajja, shi ya kuma fara jayayya ya kawo hujjojin shi. walam yadhkur a'immatul lugha hadha al-qaid, mala yace malaman sanin larabci ba su kawo wannan qaidi a wurin isti'malin sigan mufa'ala ba. wa yajuz zai yi kuma an yakuna al-muradu huna, abinda ake nufi anan annahum salaku ma'ahu tariq al-hujja ala sihhati dinihim, wai sun bi da shi hanyar kafa hujja akan ingancin addinin su, aw ala ibtali mu'taqadihi, ko kuma sun kawo hujja na bata aqina, wato watsi ko bata aqidan shi annabi Ibrahim, wa huwa yasma, alhalin yana ji. faj'ala sama'ahu kalamihim, faj'ala sama'ahu kalamahum, shi ya sanya wato sauraron maganan da yake jin maganan su da yake yi bi manzilati jawabin minhu, a matsayin jawabi da yake musu. fa utliqa ala dhalika kalimatul muhajja, saboda haka aka ba wannan yanayi kalman hajjahu din nan. wa annahum ihtijajuhum huna, cewa su kafa hujjojin da suke kawo anan wa abhama ihtijajahum huna, ya ɓoye hujjojin da suke kawowa, abinda suka ce kaza nan ayan bai kawo shi ba. id la yata'allaqu bihi gharad, saboda ba manufan kawo ayan ba, saboda shaka kawo ayan ba. la'anna al-gharada, saboda manufan kawo wannan ayan huwa al-i'tibar bi thabati Ibrahim ala al-haq, shine lura da tabbatan da annabi Ibrahim da yayi akan gaskiya, saboda haka ba ta nasun ake ba. malam ya ce wakar zikirat hujjajum fi mawadi'a min al-Qur'an, an kawo hujjojin da suka kawo anan dai bai kawo hujjojin ba, amma a wasu wurare cikin Qur'ani an ambaci hujjojin da suka kawo, kamar inda yazo cikin suratul anbiya inda yake cewa idh qala li abi wa qaumi ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, yake ce ma ubansa da mutanensa menene wa'annan gumakan, wannan mutumin da kuke dukufa kai kuna bautansu. qalu suka ce wajadna aba ana laha abidin, mun zo mun tarar da ubannin mu bautan da suke yi kenan. annabi Ibrahim ya tambaye su da suka ce wajadna aba ana laha abidin, sai ya ce musu hal yasma'unakum aw istad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, wayannan da kuke bautatawa suna muku amfani, har zuwa inda yazo ya ce musu uffil lakum ma ta'buduna min dunillah, tir da ku da abin da kuke bauta. Mana sun kafa hujja da cewa su hujjansu na wannan bautan sun tarar da iyaye da kakanni wannan bautan suke yi. To shi yasa an ba manta ba dazu mun ce, in ji malamai suka ce wannan ayan na nuna mana cewa addini na gaskiya shine wanda aka kafa shi akan hujja, amma ba wanda aka kafa shi akan mun tarar da iyaye da kakanni na yi ba. don ka tarar da iyayenka da kakanninka sun bace bai nuna cewa kai ma ka bi su akan bata ba, wanda ma kana tsara rayuwanka ne na bauta akan dalili Allah ya ce annabi ya ce, amma ba kan na tarar da ubana da kakana suna yi ba. sa'annan a yazo kuma a cikin suratul shu'ara inda yake ce musu hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, in kuna kiran su da kuke bautata musu kuna kiran su nan suna jin ku ko suna ansa muku. haka kuma yazo cikin suratul safat inda yake ce ma uban da mutanen sa aifkan alatan duna la turidun fama dhannukum bi rabbil alamin fa nazara nazaratan fi nujum, har zuwa karshen ayoyin ya kawo musu hujjoji, su ma suka kawo nasu hujjojin. karshe da yace faj'al
faja'alnahum hazu an da Allah ta'ala yake cewa fa aradu bi kaidan faja'alnahum al-asfalin sun nufi masa makirci muka sanya su ne kaskantattu. Wayannan duka jayayya ne da jidali da suka yi a bisa hakika. Sa'annan nan da yace sun yi jayayya da shi, wato sun abinda suke kawowa, suna kawo wasu hujjoji ne da su a wurinsu hujja ce a ganin su, har inda ya kai ma suna tsoratar da shi cewa idan baka bar ɓata allolinmu ba, idan baka bar muzanta allolinmu ba, idan baka bar aibata allolinmu ba, to in wani abu ya same ka ba ruwanmu. To shine shi ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba na tsoron abin da kuke tarayya da Allah da shi na wayannan gumakan, cewa za su iya taɓina da wani abu, za su iya taɓina da wani abu. Wa kada hadani, alhalin Allah ubangiji na ya shirar da ni, kuma ni bana tsoron cewa wannan za su cutar da ni, illa an ya sha'a rabbi shay'a, shede in ubangiji na ya so wani abu. Nan da yace illa an ya sha'a rabbi shay'an, aka ce istithna'un mimma qablahu, coge ne daga abinda wato ya gabata. وقد جعله ابن عطية ya sanya wannan istisna, yace istisna munqati' ne bi ma'ana lakin, وهو ظاهر كلام الطبري. إمام الطبري شيما ظاهر فسر ديما وانا آية كين، وهو الأظهر ما ليش وانا شيني فسر ما في كيو ما في رنجاية. فإنه لما نفى أن يكون يخاف إضرار آلهتهم، da ya kore kasancewan shi ya ji tsoron allolinsu, wa kana zalika kad yatawahhamu minhu as-sami'un annahu la yakhafu shay'an, yake wannan kuma maganan wani mai sauraro zai ji kamar a shi baya tsoron ma komai. Istadraka alaihi, shi ya wato yayi istidraki akan wannan maganan bima dalla alaihi al-istisna wal munqati, da abinda istisna munqati ke nuna mana ai lakin akhafu mashi'ata rabbi shay'a, ina tsoron wato ta gomashin ubangiji na in ya so wani abu, mimma akhafu daga abinda nake tsoro, fa zalika akhafuhu, to wannan abin ina tsoron shi, abinda ubangiji na ya so na ji tsoro, na ji tsoron wannan. وفي هذا الاستدراك زيادة نكاية لقومه، a wannan istidraki da yayi akwai ƙarin wato nikaya, wato munana ga mutanensa. id kana la yakhafu alihatahum, saboda ya kasance baya tsoron allolinsu, hina annahu yakhsha rabbahu almustahiq lil khashya, kasancewa yana tsoron ubangijinsa wanda ya cancanci a ji tsoronsa, shi dai bai yiwuwa ya ji tsoron ainihin allolinsu. in kana qaumuhu la ya'tarifuna bi rabbin ghayr alihatihim, idan ainihin mutanen shan Ibrahim idan sun kasance su ba su itirafi da wani abin bauta, shi da abin da su ababen da suke bauta, to ya tabbatar musu cewa to shi banda Allah da yake tsoro bai cancanta ko bai yiwuwa ya ji tsoron ainihin abin da suke ainihin bautatawa. Ya ce afala ta tazakkarun, shin ba ku wa'aztuwa, ba ku ganewa, ku gane cewa abin da kuke bautan nan bai dace ba. To nan daga cikin dalilai da ya kafa na ɓatancin wannan aƙidan nasu, cewa wa'annan allolin da suke bauta ba ta da tasirin wani abu, kuma shi ya ce ba na tsoronta, ba na kula ma da ita, saboda ita la tadur wala tanfa, ba ta iya cutarwa, ba ta iya janyo amfani, wala tubsir wala tasma, ba ta ji ba ta gani, wala tansur wala tashfa, ba ta iya taimako ba ta iya ceto. Fa in kana laha kaidun fakiduni biha, idan tana da wani abin da za ta iya min to ku yi min, wala tumhiluni, kada ku saurara min, bal ajiluni bidhalik, ku gaggauta min ma cutarwa in Allah ubangijin nan naku suna da abin da za su cutar da ni. La akhafu ma tushrikuna bihi abadan, ba na tsoron abin da kuke shirka tarayya da Allah da shi har abada, illa idza sha Allahu shay'an fi isabati makruhun li, sai dai idan Allah ya so wani abu mummuna ya tabe ni, fa innahu yaqau hatman, to wannan ba makawa sai ya faru. Li'annahu la yadur wa la yanfa'u illa Allah azza wa jal, saboda babu wanda ke iya wato cutarwa ko tunkuɗe cuta ko janyo amfani shi Allah madaukakin sarki mabuwayi, wa huwa alqadiru ala kulli shay, shine kuma mai iko akan komai. Sa'annan ya ƙara
wato ajiye musu dalili yace wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, ubangiji na ya kewaye saninsa ya kewaye dukkan wani ababa, fala takhfa alayhi khafiya, babu wani abin da ke buya a gare shi. fala rubbama anzala bi makruhan bi sababi da'wati ila nabdhiha wa tahtimiha, zai yu ya saukan min da wani abu inda yake mummunan abu saboda kira zuwa ga wato watsi da wannan ababen bautan da kakkarya ta da nayi. afala ta tazakkarun, shin ba kwa wa'aztuwa da wannan da abin da na bayyana muku ku yi imani? ma'ana ba ku la'akari da wannan alloli cewa abin bauta da shi ta ababen bauta ne na karya, fatanzajiru an ibadatiha, ku hannu daga barin bautansu. wannan yayi kama da inda annabi Hud alaihi salam yake gaya ma mutanen sa'adawa da yake cewa da suka ce masa qalu ya Hud ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. suka ce ai mu muna kallon kaman wasu muna ganin cewa allolin mu ne suka taba maka hankali. shi ya ce musu inni ushidu Allah, ni ina kafa Allah shaida, sa'annan wa shahadu kuma ku yi shaidan anni bari'u mimma tushrikuna min dunihi, cewa ni na barranta da abinda kuke shirka kuma bayan Allah. fakiduni jami'an thumma la tunziruni, kai ku min duk kaidin da za ku iya min ku yi min, ka ku saurara min. inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah mahalicci na mahaliccinku. ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha, babu wata dabba sai dai Allah shi ke rike da makwarkwadanta. inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. yani ta kaka zan ji tsoron wa'annan gumakan da kuke bautawa kuma bayan Allah, alhalin ku ba ku tsoron kun yi shirka da Allah wanda shi ya halicce ku, kuma abinda ba ku da wata hujja na wahayi, babu wani bincike na hankali da za ta tabbatar muku cewa sanya ma Allah abin tarayya a wurin halitta da tafiyar da wato rayuwa ya halitta. ba ku da wata hujja da sanya ma Allah masa kaita she kun bauta mu wa'annan sannan su bauta muku su bauta ma Allah. ba ku da hujja da cewa za ku samu ceton wa'annan ababen bautan. wannan dalilai kuma na hankali, dalilai na nassosi na alkur'ani da hadisai sun tabbatar da cewa Allah ɗaya shine makadaici mahalicin sama da ƙasa, shine makadaici abin nufin kowa da biyan bukatansa. saboda haka shirkan da kuke yi da Allah da kuma ainihin gumakan da kuke tarawa bai dace ba, saboda haka bai dace na ji tsoron ababen da kuke yi ba. sannan da ya ce wa kaifa akhafu ma ashraktum, cikin cewa kaifa din nan wato nan istifhamu ne aka ce inkari, yana istifhami ne na da ya kunshi musanta wannan abin da suke yi, yauke musanta musu tsoratar da shi da suke yi da wa'annan gumaka. wa hum la yakhafuna Allah azza wa jal, alhalin su ba sa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. kaifa akhafu yani ma yana nufi kaifa akhafu mayyitan, ya zan ji tsoron matacce. wa antum la takhafuna Allah al-qadir ala kulli shay, ba kwa tsoron Allah wanda yake mai iko akan komai. Ibn Abbas da wasu suka ce anan da yace sultanan ay hujja, abinda Allah bai saukar da hujja ay la dalila yuthbituhu, ba ku da wata hujjan da ke tabbatar da wannan bautan. kamar inda Allah ta'ala yake cewa am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, shin suna da abokan tarayya ne wanda suka tsara musu wani bauta irin wanda Allah bai bada izini ba. Allah ta'ala yana cewa in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan, ai wayannan ababen da kuke bauta sunan naki ne da kuka sa ma wayannan ababen bautan ku da ubanninku da kakanninku wanda Allah bai saukar da wata hujja akai ba. wa in kana hadha huwa al-haqiqa wal waqi, idan haka wannan ya zama shine haqiqa to shi dai wa'anda yake hanyar masu kadaita Allah da bauta su ne hanyar da yake da aminci daga barin azaban Allah a ranar tashin kiyama. shi yafi dacewa da aminci da rashin tsoro akan wato akan kansa daga cikin duniya sakamakon aqidan da yake kai. saboda haka ku hanyar ku ba hanya ce ta aminci ba, wa inna ma hanya ta ita ce hanya ta aminci. saboda haka da ya ce fa'ayyul fariqain haqqu bil amni,
wani kungiya biyu tafi cancanta da aminci. Wannan ya zo da shi ne don ya kafa musu hujja cewa wannan mukabalan mushriki da muwahhidi da mai mushriki da mai kadaita Allah ba su daidai. walil burdi an taqti'atihim sarahatan hatta la yanfiru min al-isgha. Ya yi ihtimali da wannan maganar ne kuma saboda ya nisata daga dora su akan kuskure, saboda kasu daina sauraron shi, wa yalja'u bihi ila al-inad, su ainihin ya tura su da wannan kuskuren da zai dora su akai zuwa ga taurin kai. shi yasa shi ya ce musu fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun sani ilimi na basira to ku bani labari. wa fi hadha daf'un lahum ala al-i'tiraf bil haqq, nan kuma yana tura su ne, yana pushin su ne zuwa ga tabbatar da gaskiya. sannan shi ya bada jawabi, thumma ajaba Allah ta'ala amman huwa ahaqqu bil amni, sha Allah ya bada jawabi wanda ya fi cancantan aminci. sai ya ce alladina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, basu cudanya imanin su da shirka ba. ai alladhina saddaqu bi wujudillahi wa wahdaniyatihi, wanda suka gaskatar da samuwan Allah da kadaitansa, wa akhlasu li ibadati lillahi wahda, suka tsarkake ma Allah bauta shi kadai la sharika lahu, wa lam yushriku bihi shay'a, basu hada shi da wani ba. wa lam yukhlitu imanan bi ma'siyatin tufassiquhum, basu ainihin cudanya imanin su da sabo na shirka da za ta dora su akan wato fasikanci ko mushrikanci ba. su ne amintattu a ranar tashin kiyama, su ne kuma shirarru a duniya. Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi sun rawaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud ya ce lamma nazalat, da wannan aya ta sauka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, shi sahabbai suka ce wa ayyuna lam yadhlim nafsa, wane ne a cikin mu da bai zalunci kansa ba? suna nufi su sun fahimci zalunci dai hana wannan karamin zalunci. fa nazalat, she aya ta sauka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ita ce bata wato zalunci mai girma. هذه رواية البخاري. وأما رواية الإمام أحمد، رواية الإمام أحمد يتشي لما نزلت هذه الآية، دوانا آية تسوكا الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على الناس، وانا أبين شيء وصحابي وحالا يمسو زافي يمسو سنني، فقالوا شسوكا يا رسول الله يا منزون الله أينا لا يظلم نفسه، وانين أتكم بايا زالنتا كنسا بايا عليه فيه. قال سيتشي إنه ليس الذي تعنون، باين دا كوكي فهمتا كوكي نفي بني. ألم تسمعوا ما قال العبد الصالح، بكوجي فدن باwan nan na kwarai Luqman da yake ce ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim, ya kai dan dana kada kai shirka da Allah, lalle shirka zalunci ne mai girma. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan zulm a cikin wannan ayan da shirk. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan shi ya fara fassaran alqur'ani da alqur'ani, da sun fahimci zalunci shine kaman ƙarya, yaudara, cin amana da irin wannan zaluncin. suka ce to wane ne bai irin wannan zaluncin? sha ne ce ba wannan ake nufi ba, ana nufi da shi shirka. wanda suka yi imani ba su yi shirka bayan imanin su ba, ba su haɗa imanin su da shirka ba, wayannan su ne amintattu a ranar tashin kiyama, su ne kuma shiryayyu tun anan duniya. Inda karatun ya kawo mu yau kenan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, samun amiza ne. inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure, Allah muke roƙo ya yafe mana, ya ainihin yafe mana kurakuran mu, ya sa mu kasance cikin masu sauraron magana, mu bi mafi kyawun magana. subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.